Gaskiya ta fito fili ƙarara game da jita-jitar da take ta yawo cewa an naɗa shugaban hukumar EFCC ta ƙasa. Bayanai sun bayyana daga majiya mai ƙarfi da tushe akan naɗin na shugaban hukumar EFCC. Za ku yi mamakin jin abin da yake faruwa dangane da naɗin sabon shugaban hukumar EFCC ɗin. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin yadda lamarin zai kasance. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Jita-jita na ta yawo a social media a cikin Najeriya akan cewar an naɗa sabon shugaban hukumar EFCC wanda ya maye gurbin Abdulrashid Bawa da Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi tun a kwanakin baya. Har zuwa yanzu mutane suna ta cece-kuce tare da yada cewar an naɗa sabon shugaban hukumar Jibril Gawat, wanda tsohon mai taimakawa gwamnan jihar Legas ne Babajide Sanwo-Olu, ya karyata zancen a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Laraba 21 ga watan Yuni, kamar yadda ya samu daga tsohon kwamishinan na jihar Legas wanda ake ikirarin ya zama shugaban hukumar EFCC ɗin ta ƙasa. Tsohon shugaban 'yan sandan ya ce labarin san ba gaskiya ba ne, kawai waɗansu masu santa da zaune tsaye ne suka yaɗa shi, don haka ya kamata a yi watsi da shi gaba ɗaya. Kamar yadda ya rubuta a shafinsa na Twitter, Hakim Odumusu ya fara da cewa, an cika ni da kiraye-kiraye da saƙonni da dama kan wani mukami na EFCC. Ina so in yi amfani da wannan damar wajen ƙaryata wannan labarin domin kuwa san ba gaskiya ba ne. Ranar Laraba 21 ga watan Yuni, a wani martani da Gawat ya fitar kan wata tambaya da aka masa a Twitter, ya ce hukuma ba ta tabbatar da labarin ba, saboda haka ba shi da sahihanci. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.